lokacin da mutane suka gaya maka cewa ba za ka iya ba, ka daina, ka sani cewa ka kusa cimma nasara. Idan kana da zumma, bacin yi amfani da damar, za ka kasance. Idan kana tafiya tsakiyar wata, ci gaba da tafiya domin samun abin da ya fi muhimmanci sama da yadda ka kasance a yanzu. Kana da buƙatar sauyi, amma kuma hakan yana da matuƙar wahala. Sai dai kuma domin fuskantar matsaloli, dole ne ka fara sanin ƙarfinka. Kamar zaki, mukan kasance masu fargaba da yanke sarai yayin da muka fuskance shi. Rauninmu zai kasance tamkar rashin dagewar ci gaba, jarabawa ga kowace nasara. Amma kalmar nasara ba shine samun nasara a karon farko ba, sai don samun ƙwarin gwiwar ci gaba bayan faɗuwa karo na farko, karo na biyu, karo na uku, har zuwa samun tabbacin ci gaba. Bayan duk wannan, ina da tabbacin cewa ƙalubalen rayuwa su suka baka damar zama yanda ka kasance a yanzu. Yi kyakkyawan sani ga duk kowane duka mai ƙarfi, haka yana nufin cewa samu ƙarfi daga gare su. Mai horo na musamman ya fi shiga damuwa akan ɗan wasansa sama da komai. Lokacin da rayuwa ta durƙusar da kai, karka ce me yasa sai ni, ce na gode da hakan. Rayuwa ta kasance mai muni a gare ka sai don samun mafi muhimmanci a tare da kai. Kimarka ba za ta bayyana a lokacin farin ciki ba, sai lokacin baƙin ciki. Ka samu rauni, yi murmushi, domin yin hakan shi zai tafiyar da fargaba, baƙin ciki da kuma zubar hawaye. Kar ka manta nuna juriya, ba koyaushe bane ake samun ƙarfin hali. Wani lokaci shiru yana da matuƙar amfani domin sauya tunanin mutane. Ko ka san cewa tafiya ba tare da kowa ba yana nufin samun ƙwarin gwiwa, amma idan ka ɗau shawarar cewa ba za ka yi tafiya sai tare da mutane, za ka yi nadama. Bacin karka dakata, muna rayuwa a cikin duniyar da baka a cikin lissafin kowa. Wani lokaci hanyar ci gabanka ita ce rashin bayyanarka. Mai zai faru idan ka nisanta da mutane bayan mako ɗaya, wata biyu, shekara uku, kuma ka mayar da hankalinka zuwa ga ci gabanka? Mutane za su ce, me yasa baka a tare da mu domin na yi nasara? Me yasa baka da lokacin kanka domin na yi nasara? Me yasa ka mai da hankalinka zuwa ga ci gabanka domin na yi nasara? Baƙin cikin da nake fuskanta a yau shine ƙarfi na gobe. A cikin wannan rayuwa babu abin da zaka samu cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Yana da matuƙar wuya samun ruwan sha lokacin da kishirwa ta dame mu. Yana da matuƙar wuya samun abin da mutum yake da bukata. Yana da matuƙar wuya kafin ka san ko kai waye. A shirye nake na sha wahala akan mafarkina, akan dangina da mutanen da suka dogara a kaina. A shirye nake na sha wahala a kaina. Duk shawarar da ka yanke, ka samu ƙaruwa ko ka samu raguwa akan manufarka. Yiwa ka aikata kuskure, wataƙila ka ɗauki hanyar da bata dace ba, amma ba ka son koma baya. Abin da ya faru, ya faru. Idan ka zaɓi aikata laifi, nadama da kunya, za ka rasa kanka. Alhali idan ka zaɓi jarumtaka, aminci da juriya, za su kai ka inda za ka. A cewarsu, samar da manufarka yana ɗaukar lokaci, amma rashin yin hakan yana ɓata lokaci. Ka tabbatar ba wai ka kasance mai rauni ba, amma ƙarfi, ba wai ka kasa ba. Ka kasance mai sauƙin ra'ayi tare da mutane, amma ka yi tsanani a kanka. Ba wanda yake da buƙatarka sama da kai, ba wai ka yi dogaro da su ba. Lokacin da mutane suka gaya maka cewa ba za ka iya ba, ka daina, ka sani cewa ka kusa cimma nasara. Idan kana da zumma, bacin yi amfani da damar, za ka kasance lambar yabo a gaban dubbannin jama'a, domin ka yi a lokacin da ya kamata. Don bana tunani
tausayinka shine rauninka. Tunatar da kanka ko kai waye. Yana da matuƙar ciwo ka samu kanka a cikin kaɗaici, ka ji kamar ba wanda yake ƙaunarka, ka ji kamar cewa baka buƙatar rayuwa. Lokacin da mutanen da ka yarda da su suka ci amanarka, kar ka yarda da duk abin da za su furta. A wannan lokacin za ka fahimci cewa idan kana buƙatar wani abu, za ka yi iyayenka don samu, ba a kan wasu ba, sai domin kai. Tuna da cewa kana da daraja, ko ka kasa ba komai. Amma idan a cikin mako ɗaya, wata ɗaya, ka kasance za ka samu rauni, kowace sabuwar faɗuwa nasara ce. Amma yanzu idan ka kasa, komai ya zo ƙarshe.